ka gane abin da yasa kaga mata suna yawan son shi to ƙarya yake shuka musu. Assalamu alaikum. Gashi nan ma alaikum salam. Abokina ya kai ne ya garin ya aiki ya yau ya jin lafiya lawan ya garin ya huce. Aka sai wani fara kake ta yi ne kamar ma albishir da ai shine ai abokina bari rayuwa da kake gani sai a hankali ni abokina yanzu farin cikin da nake ciki alhamdulillah budurwa na samu wadda tana so na ina son ta kuma alhamdulillah duk abin da ta sa ni a duniyar soyayya san mata shi kaji magare Allah can wuce waye bai san ka ba dan Allah mamaki ne wuce dan Allah wuce dan Allah kakkare na mutane waye mana to kakkare na dalla look dalla kakkare na mutane waye dalla ka gane yanzu abin da za a in dai har ni na gaya muku wannan magana ba ku yarda da ita ba ai wanda ya mutu ake makariya sai ku tashi ku zo mu je ko abokai na ina za mu je ina ba ta labarin ku dama sai ku tashi ku zo mu je yanzu haƙo gidan su kwana ne ina za mu je wurin ka abura shi mu je yanzu mu je ai sai mun kure shi wallahi kakka da mu zaka gani da irin ka zo mu je ka gani ba da ya ce tana son duk abin mu je zaka mata mu je baby dama wallahi wayannan su ne abokan nan nawa da nake baki labari idan muna waya shine wani ce bari in garzayo in zo in kawo miki su saboda in tabbatar musu da irin san da nake miki na ba su labari akan yanda nake son ki na gaya musu ni a rayuwata ba abin da zaki sani a doron duniyar nan da ba zan iya miki shi ba saboda ni wallahi tallahi ina son ki kuma ke ma kin san ina son ki ha ba wai shine wai har musa musu ke shine nace ni bari in zo yayi na zo na tabbatar musu kai ni yanzu ma baby yanzu ma barin ga miki yanzu ki sami duk abin da kike so a yanzu na miki alƙawari zan miki wallahi haka na miki ba baby baby ni ba da gaya miki da ce miki faɗi da abin da kike so a doron duniyar nan zan miki shi ko menene ni yanzu ma ki faɗa mu bala'in san ka 1 minute baby 1 minute kai mutum bari ku gaskiya ba tana son kashi bari ku gani Allah mutum ya dauka da kake ga mana za ku gani yanzu za ku gani na ka samu kyakkyawan nan kai ni na wasa ne baby na baby ina son ka baby ina son ka wallahi An ji ga kayan wanki na guda jan ɗauko miki robo. Me wannan? Me wannan? me ka gani Kuma. Baby me wannan? me ka gani Na ga kayan wanki baby. ta kai kana so na duk abin da nake so zaka min shi yasa nake son ka fara nuna min so sai kai fara mu gani ya ba wasu kayan wankin ne a tsaro akwai son nake gama har da guga kin da ki hado me haddar su dan tala ki hado me